I love this beat, it's crazy. It's Gazi Clef Production. Da ke ni zan so mu zauna, a 'yan mata ke na nuna, soyayyar mu da ke na zana, ba mai canjan ra'ayina. Ƙaunar da nake miki kar a tona, wannan sirri ne na barwa raina. Mutunci ke sa a zauna, da fatan kin gane niyyata. So ne, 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 so ne. Bajintarsa ya kai ai mai sarauta don mukaminsa. Allah ya yi masa baiwa a halittarsa, dan shi bai kala kowa a tajallinsa. Mai ji har ma da kurma ya bi tsarinsa, duniya an yi ta nema a dalilinsa. Komai na faɗi akan so kar ku kushe sa, dan so ya zarta sani na a fahimta ta. So ne, so ne, mutane ba ya ba su haƙƙinsu, har ma da dabbobi ya ba su haƙƙinsu. Shi so bai tsaya nan ba, har ma ibadarka sai ka sako so ciki za ka yi dacewa. Lamarin akwai girma kan da ya bambar ma, ga Allah ga manzon sama so ya yi aikinsa. Tilas ne a sallama waso don mukaminsa. Lamarin so akwai girma na sallama ni dai. So ne, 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 so ne. Lamari na so ya saka na gane kimata, ga zuciyata na baki domin kirayata. Komai na ce kanki dole a gane hujjata, domin bayanin da na yi kan so na nanata. Dan matsayin sanin so da na shi ne na shelanta, na samu kaunar ki fannin so na alkinta, na baki yarda ta. So ne, so ne, Clef Productions.